Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mura nake, ku yi haƙuri. Ga waɗanda suka tambaya yadda Avacoin ɗinsu wajen ya ɓoye, za su connecting wallet ɗinsu amma wajen ya ɓoye ya ƙi nunawa. To wasu daga cikin wannan bidiyon zai amfane ku, domin idan kuka kalli wannan abun za ku ga wajen ya buɗe. Profile ake so ka taɓa. Idan ka taɓa profile za ka ga a nan wajen connected ɗin yake. To maganar gaskiya akwai ɗan abun da ake so kafin abun ya fito. Wasu wayoyin suna yi amma dai wasu ba sa yi gaskiya. To amma dai ka je ka gwada gani, in ya yi zai ma amfani. Abin da za ka yi idan ya maka haka ya ƙi buɗewa sai ka fita wayanka. Idan ka fita completely sai ka je kan wayarka ka lalubo setting. Idan ka lalubo setting like this, ka shigo setting sai ka je ka lalubo system ɗinka. Za ka ga wani ya rubuta system, wani za ka ga an sa maka phone system, koma dai waye dai kawai dai ka lalubo system. Ga ni ga system, sai in shiga system. Idan ka shiga system akwai gun da ake cewa system navigation. Ƙila ka ga system navigation, ƙila ka ga navigation key. Ya danganta da abin da wayarka ta nuna. Ita dai wannan ta sa system navigation, sai ka taɓa navigation. To ita wannan ga haka akwai navigation guda biyu a kai. Akwai navigation guda biyu a kai. Wata in ka shiga za ka ga ta nuna maka navigation ɗin ne gaba ɗayansu. Sai ka zaɓi wani daga ciki. Wanda take a kai ka canza. Kaga wannan 3 button navigation sai ka canza. In ka canza shi, ni yanzu zan sa gesture navigation. Wannan shine gesture navigation. Kaga gesture navigation ma'ana waɗannan 3 button ɗin nan ta ɓoye su, ta yi hiding ɗinsu. Yanzu ka ga sai ka yi minimizing like this. Bari in koma ka gani. Yawwa kuna kallo? Yanzu za ku gani. Kun ga sun fito, kun ga wannan bottom ɗin sun fita, kuma ga su nan sun fito. Ga wannan ga tax, ga application, ga earn, ga friends, sannan ga profile shine a nan, profile shine a nan lungu. Kun gan shi? Sai ka taɓa wajen ɗan kan mutum nan sai ka taɓa shi haka. Kana taɓawa ka ga wajen connect. Ka ga wajen connecting already na riga na yi connecting. Kai da ba ka yi ba za ka ga an sa maka connect. Tunda yake na yi sai aka sa min disconnect. Idan ina son disconnect, ina son canza sai na disconnect. Wannan shine. Allah ba mu sa'a.